abin da kuka shuka matukar kun bi dokoki da tsarin wannan shukar, to wannan ƙasa Allah bai hana ta ba ku albarkar abin da kuke noma ba ko abin da kuke nema ba. Allah ya hore muku ƙasa ta zamanto horarriya, ko yayi dashe sai wani ɗan adam ko wani mutum ko wata dabba ko ƙwaro ko ma wane ne ya zo ya ci daga wannan, to Allah maɗaukacin sarki zai ba shi ladan sadaka. Kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma ya mana wasiya da cewa mu dinga raya ƙasa ta hanyar ainihin wato shuka. Kai har annabi ya nuna mana muhimmancin noma da kiwo ko muhimmancin noma da shuka, cewa da a ce kiyama za ta tashi, daga hadisin Abu Qatada cewa da a ce kiyama za ta tashi kuma ɗayanku yana da fasila a hannunsa, to yayi kokari ya dasa ta kafin kiyamar ta tashi. Ma'ana a ce kiyama wani abu ne mai kamar mota tana zuwa, sai aka ce ga kiyamar nan a nan tumfar tana dab da tahowa, kai kuma ka je gona kana shirin shuka wata shuka ko dasa wani dashe, to manzo Allah ya ce kafin kiyamar ta iso ka yi kokari ka dasa wannan abun ko kuma ka shuka wannan abun. Kuma malamai suka ce ka duba hadisin da annabi ya tashi sai ya kwatance da fasila. Malamai suka ce ma'anar fasila shine dabinon da ba ta fitar da 'ya'ya sai ta ɗebi shekaru. Dabino kala-kala ne, akwai dabinon da za ka gan shi gajere wata kaza ko shekara 1 ko 2 ya fara fitar da 'ya'ya. Akwai kuma dabinon da sai ya gama girma ya kura tsayinsa can kololuwa, ya zama idan an shiga gari babu wanda ake hangowa sai shi. To wannan malamai suka ce irinta ne, kuma a cikin irinta ma a samu wanda duk tsayin da za ta yi da shekarun da za ta yi sai ta ɗebi kusan shekarun adadin wanda ya dasa ta kafin ta fara fitar da 'ya'ya. Annabi ya ce ko ita ne a hannunka kiyama ta tashi to kafin ta tashi ka dasa ta domin akwai alheri a ciki. Sannan a wannan yake nuna mana muhimmancin dashe da shuke-shuke a cikin al'umma, wanda za ka ga gwamnati tana cewa a shuka bishiyoyi a bakin hanya, a shuka kaza saboda gujewar kwararowar hamada da gujewa zaizayar ƙasa. To annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tuni ya karantar da mu yin dashe da shuka a cikin gari ko a jeji saboda gujewa wannan kwararowar hamada da kuma gujewa wannan zaizayar ƙasa ɗin, tare kuma da samun abincin da za a ci.